gare ta idan Allah ya sa jama'a suka ɗauke ta ko kowa zai samu sauƙi. Jama'a iyaye za su daina wahala, masu aure za su daina wahala. Domin misali duk wani saurayi insha Allah za ka same shi akalla ɗakin shi yana da katifa wanda ya jefar yake kwanciya ko shikenan sai a kawo mishi amare shi wannan ɗakin. Yana da hali ya yi fenti, in ba da hali shikenan shi ne matsalar. Wato ko in aka bi haka shikenan. Da za ku ga ko matsalar aure ba Kwankwaso da su Aminu Daura sun aurar da 111 ba, to ku kuma za ku iya aurar da miliyan 1. Asalin ai ku duba, ku je ku binciki irin ku je ku saurari abin nan shirin menene a tashar FM ta Freedom ko akan intanet, za ka ji har 'yan mata da zawarawa da kiristoci zuwa suke sune wa Aminu Daurawa kuka, don shi ne shugaban HIZBA din ya saka su suna. Me yasa? Saboda ana biyan sadaki, kai ango za a biya maka sadaki, ita za a sai mata kayan daki. Ashe asalin wannan ne matsala auren, abinda gwamnatin Kwankwasa din take yi kenan. Kai a biya maka sadaki, ita kuma a yi mata kayan daki. To tambayar ita ce, duk wani saurayi da ka gani in Allah ya so zai iya biyan sadaki in dai tana son shi, domin in tana son shi za a yi shawara da ita wajen sa mishi sadaki. Ita ta san yadda rayuwar shi take. So da haka sai ta ce to baba bai da hali a sa mai 3,000 ya isa. 3,000 to kai kuma gayu aka ce a kawo 3,000, ai za ka san yadda za ka je ka samu 3,000 shikenan. Ba za a wahalar da kowa ba, sai a bari sai an yi sallah azhar sai a ce akramakallahu za a daura musu aure. Jama'a ku dan tsaya ku shaida, to shikenan wane kaza kaza, to ga 3,000 shikenan an karba a daura shikenan, a ce to ka zo ka dauki abaka. To amma yanzu wannan karatun sai ku gan shi gingirin, amma haka aka yi shi a zamanin Annabi da sahabbai, ba a wahala ba. To in aka ce za a yi shi a yanzu ko za a huta, za a huta. To amma sai shedan ya zo ya ce za a yi wa 'yarka gori cewa ba a kawo ta da komai ba. Shi da zai mata gori da 'yan uwan shi sai a ce komai, kai me ka kawo. Amma ku dubi yadda mutane suke wahala, mutum na ci da kanshi da kyar amma zai kai wa 'yar shi gara, buhun shinkafa kaza, jarkokin man gyada, a halin ranar nan a gidan shi sai an ci da kyar. Waɗannan matsalolin in Allah so a hankali ana nan ana karatun sunna, mutane suna fahimta, dan ita sunna ba a gyaranta ta gefe ɗaya. Shine daidai lokacin da iyaye za su yarda da wannan sunnar, idan masu aure ba su gamsu ba za a samu matsala. In masu aure sun gamsu, iyaye ba su gamsu ba, shi yasa dole a rinka karantar da mutane a jama'a, a rinka karantarwa ɗaiɗaiku har a samu wayewar kai.